Ba ku gaji da siyan madara daga shago kullum ba, bare ma yanzu madara take tsada, to kuma na zo mana da solution. Ga recipe yanda za ku yi madara a gida, sannan kuma wannan madaran za ku iya amfani da shi wajen shan shayi, wajen iced coffee kamar yadda kuke gani ina yi a bidiyon nan, ko kuma ma ku sha shi haka da siga, ko kuma duk abin da kuka san ana sa madara za ku iya amfani da wannan madarar. Sannan shi fa wannan madaran ba wahalan yi gare ta ba, sannan kuma ba tsada ne da shi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my kitchen where halal meals are made with love. If this is your first time watching my video, then welcome aboard, because on this channel you will find many more amazing recipes apart from this one you're going to watch right now. So ku tsaya ku kalli bidiyon nan har ƙarshe, ko kuma za ku huta da siyan madara daga shago. Abin da za mu yi amfani da shi wajen yin wannan madara shine waken soya, ma'ana soybeans. So da farko dai za ki samu waken soyan ki ne, sai ki tsince shi ki tabbatar babu datti ko ɗaya a ciki. Sai ki kawo ruwa ki zuba a ciki, ki jiƙa shi tsawon awa 3 zuwa 4. Bayan ya jika za ki wanke shi da kyau, sannan kuma in kina so za ki surfa ki cire bayansa. Wannan bayan da ake cirewan is very high in protein, so ba lalle sai kin cire ba, amma kuma in kika barsa da bayan shi yana ɗan ɗaci kaɗan haka, so you can decide which you want to do. In kina so bayan kin gama madaran ki kar yayi ɗaci, to kina buƙatan ki cire wannan bayan. To a nan dai na wanke waken suya na ne yanda kuke gani, ya fita very clean, babu datti, kuma na yi rinzin nashi. So abinda na yi na gaba shine na ɗauko blender na inda zan yi blending waken suya na. Kar ku damu, in har baki da powerful blender da zai iya miki blending soybeans, za ki iya kaiwa commercial grinders a je a niƙa miki shi. Sai dai kuma in kin kai wajen niƙa, ki tabbatar musu cewa su wanke injin su da kyau, yanda waken suyan ki bayan an dawo daga niƙa ba zai yi warin kayan miya ko kuma ya canza kala ba. Na zuba wake na ne a cikin blender yadda kuke gani, sai na kawo ruwa isasshe sai na zuba a kai, amma na raba shi in 2 to 3 batches saboda in samu yayi laushi sosai yanda ya kamata, ya cire madara daga cikinsa. Wani abin da nake so in ƙara muku da shi shine, shi waken suyan nan za ki iya surfa shi a cikin blender. In har kina so ki cire wannan bayansa, kawai za ki sa a blender yadda na sa. In kika sa kika kunna, in yayi 20 seconds kawai ki kashe, sai ki fito da shi ki wanke. Za ki ga bayan yayi separating from asalin waken. So a nan kuma na gama nika waken suya na ne, yayi laushi sosai yadda ya kamata, sabida in baki nika waken ki yayi laushi ba, ba lalle ya cire miki enough milk yanda ake bukata ba. Sai na samo tukunya na sa cheese cloth a ciki, wato abin tata kenan, na juye waken soyan da na nika a ciki. Ina so in tace. Za ki iya yin wannan da rariya, amma kuma gwara ki amfani da irin wannan abin tatan. Kuma duk da zan yi amfani da abin tata, sai da na ninka shi kashi 2, saboda bana so in na gama madara na a dinga jin gari-gari a ciki. Za ki matse madaran da yake jikin waken suyan nan ne sosai, har sai ya zama iya dusa kike da shi. So bayan kin gama matsiya na farko ma, za ki iya sake dan zuba ruwa a cikin wannan dusan, ki ƙara matsewa saboda excess milk da yake ciki ya samu ya fita. So bayan na gama matse wannan madaran, gashi nan sai na kawo citta, masoro, kanamfari da kuma negro pepper na sa kayan ƙanshi dai saboda ya cire min ƙarnin wannan madaran. Za ki ɗaura shi akan wuta, ki rage wutan sosai, ki bar shi yayi ta dahuwa tsawon minti 30 zuwa awa 1, amma kuma kar ki rufe, kuma kar ki bar wajen saboda kar ya zube a cikin wuta. So bayan na sauke madara na, sai na ƙara tace shi, na nemi bottle bayan ya huce na zuba a ciki. Da waken soya kwatan kwano za ku iya samun at least 2 to 3 liters na madara. Sannan kuma za ku iya storing madaran nan a cikin fridge inda akwai kankara, ku bar shi for days kuna amfani da shi har sai ya ƙare. Wannan madaran is very very high in protein, wanda koda za ki ba yara, za ki ga yadda yaranki za su canza, amma still kake ba su in a very large quantity, because yadda na faɗa it's very high in protein. Sannan kun ga madaran nan yanda yake haka, shi ake kira da soya milk, wanda kawai siga ake sa masa. Za ku ga mutane suna siyarwa, kuma ana patronizing sosai, ana siya ana sha saboda yana da daɗi. Wani abin burgewan ma shine, shi wannan soya milk ɗin in kina so, ba salle lalle na ruwa haka ba, za ki iya mai da shi madara na gari, irin dai wadda ake siyarwa a shago a sachet. Idan kuna so in ba ku recipe yadda ake yin madara na gari daga soya milk, za ku iya dropping min a comment section a ƙasa.
Sannan kuma kar ku manta ku yi liking bidiyon nan sannan ku danna mini subscribe. Hope you enjoyed watching this. Fi amanillah.